ce tauraro ne auren ƙauna dai baiti na gaban dangi na Nura M Inuwa ne wakar auren ƙauna. Haɗin ku yayi daidai tafiyar ku koyin ta.
yi soyayya. Hajiya Salamatu na gaishe ki, kakata Hauwa mai halin keke. Ranar bikin gana yaba kwazon ki, kin yo farin ciki zauna daki. Iyayen amarya sun zauna tarba, murnar biki suke yi ba wai ba. Sunan su gashi ban mantawa ba. Baban amarya na daina murna, hadisan zo da sashi a wagena. Murnar biki yake wannan rana. Baban madara sannan ka da kwana, sunan uwar amarya na nan ma. Hajiya ne na barkanki da fama. Mai addu'a Allah da girma, da daushi da jara sun yi aure. Sunan su ne da har Allah ya yi. Ɗan kwana ango sun zo taya murna, sunan su zan faɗe shi da bakina. Farko Bashir na samar da yayi, Firdausi ta yi so murna ta yi. Mama ga Yasmin Barju yayi. Matan Bello na murnar aure, Malam Bello na yin saurare. Rufa'i farin ciki yayyo shi ma. Sai yan uwan amarya zan sanyo, Hassana Isa na murnar aure. Fati Isa na murnar aure. Maman Alibu nake yin saurare. Kabiru Kebi ma murna yayi. Zainab ta